aibu ne ana ganin malamin addini a ga yana neman kuɗi. Idan ma an gano yana neman kuɗi yana wata sana'a, to abun a yaɗa shi a duniya ne, a faɗa aiwa ne yana neman kuɗi yana kaza yana kaza. Jahilai masu ƙarancin fahimta da ganewa sai su mai da wannan abun aibu. Idan ka gan shi a gidan mai kuɗi kuma ka zage shi ka ce ya je roƙo, in yayi karamar murya wa ɗan siyasa kuma ka ce shi ma dai ya wulakanta addini. Idan kuma ya fita ya je ya nemo kuɗi sai ka ce mai son duniya ne, ashe wayo ne da shi kuɗi yake tarawa, ai sun zama masu kuɗi. To ya za a yi? Ya kamata mu gyara tunaninmu. Duk wanda Allah ya hore masa, babu alaƙa tsakanin malamin addini ne yana da yana karantarwa akan neman sana'arsa, kuma wannan kuɗin za a iya haɗawa a nemi aljanna da su. Yanzu kuɗin da Usman yake da shi ya canja masa matsayinsa na Sayyidina Usman. Amma wallahi yau in aka nuna maka wani malamin ka aka ce yana zuwa ƙasar waje ya yi odar kaya kawo, ka rinka gulma da shi kana suka kenan. Ai malam kai dai mutanen nan ai sun yi kuɗi, ai mutanen nan Allah dai ya sauwaƙe. Ka ji su kawai, kai dai ka ji kada ka kula abu, Allah ya sauwaƙe. To ya ake so yi? Alazi wahidin iya? Allah gyara halin mu. Da haka ina kira ga samari matasa shabab wanda za su ɗauki da'awa nan gaba. Ku yi ilimi, ku yi karatu, ku yi ikhlasi, kuma ku nemi kuɗi da gaske. Duk wanda ya samu wata hanya da zai samu rufin asirinsa da iyayensa da ƴan uwansa da almajiransa yayi. Bukhari salaf ɗinka ne. Imamul Bukhari yana neman ilimin hadisi da neman kuɗinsa. In ya je gari sauka yake yi, ya ce wani ɗan kasuwa ne ya fi shahara da wani kasuwanci ne ya fi tafiya a garin nan, a ce kaza ne, riɗi ake saya ko gyaɗa ake saya ko kaza, ya ce ga kuɗaɗe na dinari 1000 kaza.